ai an wasu yana da tattaki na je har gurin wulli Allah mai gida yana ma shi yasa nake ƙara son ka idan wata ikon ba ka na ƙara wulli mai nama lafiya ka amin ya iya suyan nama ai amarya ina gaya miki wannan wulli mai nama saboda iya gasa namansa shi ke gasa wa laraba amma wannan wullin dan Allah ya yake gida ai bari kawai ban baki labari wannan Oh, no. wannan wani kalan wasa ne to kai ki wasa Allah mai gida You think say they wise? rena ba su ban da kaina a'a mai gida dan dauko mun wannan na gwanta wani da kike da kuma ka shafa to ba damuwa mai gida No. wallahi hulli shi ma hidai hagu dan wala baran ga ina wannan ba Oh, no. Allah ka sakar na da hulli mai nan wannan wallahi ba shi da mutunci tun yana ce ban ba shi ko dole ne gudan da karamina Kanudu? hulli mai A nan ba ai dama kai gurin kalan zuwa. Allah Kai haka ake yi. Nan daga zuwan yanka ma nama ka duba fa irin magiyan da kake mu dan Allah za ka kawo mu kudin nan bayan man gaba. Da yanka ma nama har na 1.5. Zo ka A'a tsaya wallahi shi kaman. ka kwanta da hankali ka hulli A ban kudi na da Allah. kuɗi ba ku shigo na cika fam na yi apply din kwadin coronavirus A haba. Allah ta COVID-19. Wallahi an fara giya. to hulli kai da wani kananan mutane din Kai kun ji ba ko kuna ganin gobe ne ka san mene? In na ga suka fito. Za ka kai ni inda aka cika ma ni ma a cika mu COVID-19 nan ne. karka da Ni gani nake kaman buharin nan ma baya samu. Na je na bude account na bude abuna amma ban samu. Tunda na dudu ka samu ai shi kenan. Allah ya ta Kenan ba ka gane ko an jima ka zo zan kara ma na. ba da Ba matsala. ba da mu sai na zo Yawwa. yawa Sai an jima. kai ga ka na banza to aka bibiyo ba har ma bai san akwai wanda dubu ba yayi shi da shi bari ne Mai gida ina ma maganin kuɗin safane ne dai naga sai wani alwala kake ka shayi. in taro alwalan ma baraki ban dinga sa ba Alwala Allah sa kai ne liman. Aka ji mutunta. Ina maganin kuɗin safane ni alwala ka fa da. wani kudin ce ba da nan a August Kuɗin ne ga safane abinci ba August ba September Allah bari sa sai mu dauki. mai gida lafiya kallon na ga nan abincin ba an gaba Magana fa nake fa mai gida kana ta yin wai amurci. kiyaye ni ba Yayin fa. Yayin fa ina magana da mijina. Sannan za ina sa baki. Wannan tsakanin ɗaya ne a kuma zai ci kuma ban yi magana ba da mijina nake magana za ina magana da mijina ki ka da baki. Ko wannan damuwar ku ne ban damu ba. Dama ba ki ta aljanna abun da ke min ya dan ka ta dama ki san ki dan ka ta ne. Oke dan mata ki gane ba za ki gane za ki gane ba. Ina jiran ki. kaga ikon Allah Ba wani kaga ikon Allah da. mai gida Kaɗan ma ka gani, kaɗan ma ka gani yake. amma ke din nan Allah ya cikakkiyar muguwa mai gida sannu mai gida tashi an da rubuta ne
Oh, no, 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 no. kaɗan ma kuka gani.